Jama'a barkanmu da dawowa. A wannan bidiyon za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wato switch statement. Kamar yadda za ku gani a nan suna bayani suke cewa switch is another version of the conditional statement. It makes code cleaner and more readable than the conventional if, else if, and else conditional statement. Wato shi switch wani version ne kamar na wato conditional da muka yi amfani da su a baya, kuma yakan sa code ya zama wato clean, ya zama da tsafta da kyau, kuma a karanta shi fiye da yadda muka rubuta wato if, else if da kuma else a baya. So in switch expressions, each block is terminated by a break keyword. The statement in switch are expressed with cases. Kamar yadda suke magana a nan wurin wato syntax da suke magana a nan wurin wato tsari. Shi a switch expression a tsarin shi kowane block ana terminating ɗin shi ne da break keyword. Sannan kuma shi statement ɗin ana expressing ɗin su ne da abin da ake kira wato cases. Kamar yadda za ku gani a nan wurin wannan diagram ɗin, wannan shi ne yadda ake yin switch statement. Ana farawa da wato shi condition ɗin wato expression ɗin mene ne expression ɗin ne. Shi wannan condition ɗin idan aka yi checking ɗin shi wato expression ɗin zai tsaya duba kamar yadda kuke gani suke maganan cases, ana amfani ne da cases. Za ku ga case 1, case 2, case n har zuwa iya case ɗin da mutum ya duba ya ga zai yi, ko ko abin da program ɗin ya tanada a yi. To wannan condition ɗin za a yi checking. Idan aka yi checking case 1 za a fara dubawa, shin case 1 haka yake, ya yi matching wannan expression ɗin? Idan ya yi matching to wannan statement ɗin zai yi executing, sai kuma break ya yi terminating ɗin statement ɗin, sai a ci gaba da running program. Idan kuma case 1 bai yi ba zai je na ƙasa case 2, shi ma zai checking statement. Idan statement ɗin haka yake to zai break, in ya yi breaking sai ya ci gaba da running program. Haka zai ci gaba da dubawa, ya ci gaba da dubawa har sai ya samu case ɗin da ya dace da shi. Idan ba a samu ba gaba ɗaya cikin case ɗin sai ya zo ya yi executing default statement, sannan sai ya yi breaking. Wannan shi ne yadda switch statement ke aiki. To bari mu yi shi a practical don mu ƙara fahimtar yadda ake amfani da switch statement. Yanzu muna a Visual Studio Code, wato ita ma editor ne wanda ake amfani da ita. To za mu yi ɗan practice kaɗan domin mu gane yadda switch ke aiki. To misali muna iya cewa muna son mu duba ranaku, sai mu ce to sai mu yi amfani da data type ta string, sai mu ce rana wato day, yau muna mene ne, sai mu ce yau muna Friday. To wannan mun rubuta data type ɗin kuma mun sa mata value a ciki. To yanzu sai mu zo mu rubuta, sai aka ce switch ya ake fara shi, muna farawa ne da rubuta switch. Idan muka rubuta switch sai mu buɗe open and closing bracket, wannan su ake kira parenthesis. A cikin parenthesis ɗin open and closing bracket sai mu rubuta wato shi expression namu. Mene ne expression namu? Wannan day ɗin ita ne expression namu, sai mu rubuta ta. Idan muka yi haka to mun rubuta expression namu, to sai mu buɗe wato open and closing curly brace, haka kenan. Wannan shi ne open, wannan shi ne close. To a nan ciki ne za mu rubuta, don kun san cewa suna maganan shi ana amfani da cases ne wurin yin amfani da switch. To a nan ciki ne za mu rubuta cases ɗinmu kamar case 1, case 2, case 3 har zuwa abin da ya sauwaƙa program ɗin na buƙata. To amma yanzu muna amfani da wato string data type ne. Tunda muna amfani da string data type ba za mu ce case 1 ba, sai dai mu ce case let's say Monday, sai mu ce system.out.println kenan don mu yi printing wato Monday. To kamar yadda kuka sani wannan case ɗin zai zo ya duba shin ranar da muka rubuta a nan wurin wannan value ɗin Monday ne? Idan Monday ne wannan zai yi executing. To kamar yadda kuka sani a baya sun yi bayani cewa idan wannan abun ya gama executing ana terminating wannan abun ne da break keyword, sai mu rubuta break ɗin ma a nan wurin. To wannan shi ne yadda ake rubuta wato switch statement. Sannan kuma wannan shi ne yadda ake duba cases nasu. Yanzu misali za mu iya cewa za mu iya yin Monday har to Friday.
Kamar yadda za ku gani a nan wurin, wannan shi ne yadda ake amfani da switch. Kamar yadda za ku gani ga shi nan case Monday, idan Monday ne wannan code ɗin zai executing sai ya mana printing Monday sai ya tsaya, wato break zai terminating ɗin shi sai ya tsaya. Na gaba kuma in Tuesday ne, in ba Monday ba ne kenan, wato wannan value ɗin kamar yadda muka gani, idan Tuesday ne wannan zai executing, idan ya executing break zai terminating ɗin shi. Haka zai ci gaba da dubawa, yana duba wannan cases ɗin, case Monday, case Tuesday, case Wednesday, case Thursday, case Friday, har ya gano wanda shi ne ya yi daidai da wannan. Idan gaba ɗaya ba a samu abin da ya yi daidai da wannan expression ɗin namu ba a cikin waɗannan cases ɗin, to abin da zai executing na ƙarshe shi ne default. Wato default zai executing, idan ya executing shi kuma zai rubuta mana output da za mu fahimci cewa ba a samu wancan ba. Kamar misali muna iya cewa yes we can. Shi ma bayan ya gama sai ya break don ya terminating wannan program ɗin. To wannan shi ne yanda ake amfani da switch. Kamar yadda za ku gani a nan wurin na gaya muku dama na ce muku mun yi amfani da wato string data type ne, yanzu shi ya sa kuka gani ba ku ga nan an rubuta case 1, case 2 ba. To amma yanzu in muka yi amfani da integer data type, kamar sai mu ce count is equal to 2. Tunda count is equal to 2 muna iya zuwa sai mu yi amfani da wani switch ɗin, sai mu expression ɗinmu shi ne count. Yanzu muna iya cewa case 1 system.out.println print 1, sai mu ce case 2 system.out.println print 2, case 3 to kamar yadda za ku gani a nan wurin shi ne, saboda mun yi amfani da integer data type, wato data type ɗinku su ne za su fayyace muku mene ne za ku yi amfani da shi wurin bayyanar da expression ɗinku kenan a nan ciki. To kamar yadda za ku gani wannan dai shi ne a taƙaicen taƙaitawa yanda ake amfani da wato switch statement wato a Java kenan. So wannan shi ne a taƙaicen taƙaitawa yanda ake amfani da switch statement a Java. Da Allah ku yi mana like, ku yi mana share, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.